takaicin yana da yawa, don haka ma dole in sake dawowa. Yayin da ita waccan matar ta samu ni'ima, ta samu alkhairi a wurin mai gidanta, ya zama mai fafutuka, mai faɗi tashin nema, yake nemo kayan abinci ya kawo gidansa, ta kwashe ta salallaba ta je ta siyar a shaguna, babu kuma tsiyar da za ta tsinana da kuɗin, domin ya wadata ta da kuɗin cefane. Rahoto ya tabbatar da cewa ya wadata ta da kuɗin cefane, bayanai sun tabbatar da cewa mai gidan nan baya kamfa a cikin gidansa, yana yin duk wani abin da ya dace. Akwai sauran waɗanda suke da ƙungiyoyi da foundation kamar iri na mai da foundation da nake da ƙungiyata da muke karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, sai ka ji kamar ka rusa ihu ka ruga da gudu idan ka ji wani ƙorafin. Haka mata suke kira suna kuka, suna tada hankalinsu akan yanayin rayuwar da suka tsinci kansu. Ya ilahi alamin, yau mun waye gari a wannan rayuwar tsananin yunwa da ake ciki ta kai ta kawo ƴaƴanmu mata sun zama karuwai, sun zama fasikai. Abin bai tsaya a iya ƴan mata ba, hatta matan aure. Maza ba sa tsoron Allah da ya halicce su, musamman masu hannu da shi. Haka fa mata ke faɗi tashi su je su yi roƙon a ba su abin da za su taimaka wa kansu su ciyar da iyalinsu, saboda wasu mazan ai sun gaza. Shi yasa na ce ita waccan baiwar Allah ni'imar Allah ta tsinci kanta a cikinta. Menene ni'imar Allah? Shi ya wadata ki da abinci. Su kuma akwai mazajen da wallahi tallahi ba sa iya bawa matansa abinci so uku. To kin rasa mijin da zai baki abinci so uku, kin je kina roƙon a ba, saboda ita uwa yanda take ba za ta iya barin ɗanta da yunwa tana kallon shi ba. Ko aikatau ne wata sai ta fita ta yi saboda ta ciyar da 'ya'yanta abinci. Ko da kwa ita ba za ta sa a bakin salatin ta ba, kin je kina roƙon a baki saboda annabi ki ciyar da 'ya'yanki, saboda wasu aikatau din ma ba sa samu, wasu kuma idan suka je ba za su yi haƙuri su zauna su yi ba. Mata wasu sun rena ƙananan sana'o'i, shi yasa akwai tsaruka da muke da su da muke ƙoƙarin mu tsara a nan gaba, wanda za a dinga horar da mata sana'a, kuma ku yi haƙuri ku dinga sana'a. Dama ita rayuwa in dai zaka je ka ce mutum ya baka, to kana tare da wahala. Duk yanda za a yi ƙoƙarin neman na kanka. Idan ka nemi na kanka wallahi ka wuce gori da wulakanci ko kuma cin zarafi, don cin zarafi ne da mutuncinki da sirarki ta aurenki wani katon namiji a waje ya neme ki, kuma saboda masifa ta yi masifa da yunwa a ce kin bashi kanki saboda ya baki abin da zaki ci abinci ko ki ciyar da 'ya'yanki. Ta ina za mu zauna lafiya? Damuna muke ciki amma wani irin rikitaccen zafi haka zaka dinga ji a jikinka tamkar ba damuna ba. Saboda masifu sun yi yawa, sabo ya yi yawa. Mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, ko ma samu sauki da sassauci a wannan rayuwa. Kar mu ta'allaka akan shugabanni kawai da halayyar mu gyara halin mu. Idan muka gyara halin mu, na rantse da Allah za mu ga sauyi, saboda faɗa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Dole sai mun gyara, Allah zai ba mu shugabanni nagari masu tausayin mu da imani. Idan ba mu gyara rayuwar ba, mu gyara halayyar ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba. Wannan saƙo ne a karo na biyu, kuma zan sake dawowa saboda abubuwa da yawa sun yi yawa. Gimbiyar majalisa ta ku har kullum nake muku fatan alkhairi. Kar ku manta da danna mana like da subscribe a channel ɗinmu na YouTube na Gimbiyar Majalisa, haka kuma a TikTok ku yi comment saboda mu ɗauki saƙonninku na comment mu kuma duba mu ga abin da za mu ɗora a kai. Na gode.